kasance da sautin DJ Oki domin samun nishadi. Fadiman magarati masu dora sabati da alil baiti masu cire sha'awati sashen tijani kama gausu zamani abul futuhi ya sirrin diwani baban gidima da shafi kana da dalima ni na bika rana na soka cikin yin barka zan bude wata taska. Daga ji ka san sautin sautin DJ Oki. Manzan Allah shi ya ce yin soki, manzan Allah shi ya ce yin biki, manzan Allah ya ce na rike lamarinki, dan haka goma komai na baki, da ke da tiyanki da dai kai dan fadarki. Na ji mai san umma shi yake da salama, na ji mai san umma shi ya tara alama, na ji mai san umma shi ya tara ganima. Ya Zahara ummul kubra mai kore kufura da dukkan fatara, kimin nazara mu fada hadara, in shayar sannan kuma in koyar da soyayyarki da albarkarki cikin kimarki da lissafinki ko ba komai in yabo in maimai kowa in cin
lafiya ya kudu bulfartu masani abul abbas kai shanini barama abincin kaci da ni ya shawu mukaddam kasan da ni salama ala ya sharifiya uwar shirafa ya imamiya da ke muka sarrafu radiya mun gode ya babu aishiya ana batula wata rama da sanki muke ado ana da sanki muke ado ruwan kauna sai ya da do mu sha mu yi wanka da hubba albar mulkin mu mai da tiro gado soni ina sanki sai ya da bayyana in ganki sajida tsoni wani da abin bida sai ke wallahi Muhammada DJ OK remix ɗinka kaɗai ke sa ci gaba da bamu sauti kawai. kauna umma sha da ni ki so ni ki sa a shegar da ni dan annabu na ki je da ni ya mu karama na sauti kamar zana aukace da gaske nake babu ce kuce kuma ina faɗa ke ce ni ce na tuba ashe umma kai kuce yana da batula mu karama umma da sanki muke ado so yin ce ba kamar yake bishin Allah ka raja da ke ya ce komai duka tu ake yake na ran sai dole sai da ke muradin ruhi da zuciya gaban ki halitta ta sunkuya kowa a kasan ki batuliya ke ce sama zinatul auliya hibbu ki fili da barini da saki na zo don kula da ni tafin ciyo ke ce magani wani baya cikin duka zamani dubin Allah da shugaba a jiki ba za dai a san ki ba a rabu da ke abdu ma da ke ni banja akwai banda da ki ba DJ OK gagarumin sauti mai daɗi. DJ OK mun gode sauti yayi a ci gaba da gaishe. an ce ga wasu yanka firgice ana cewa na rikikice ina biya na a gane ke ce bara ma komai isar kice ya bai suriya ku tashi mu je mai kiri tsaya dadin guga sai da ridiya ashe zara ku ta zo a komai mai tafiya karka waiwaya ana batula mu kadama da sanki muke ado
Kasance da sautin DJ Oki domin samun nishadi. Masoyan DJ Oki ga naku, masoyan DJ Oki a ci gaba da sauraron sauti. Jin daɗin mataki a gane babu kamata ku, mai wasa da ku ɗan tsiyashi za ya shiga uku. Annabi naku ne har da Allah dole a zo muku, ba mai gardama in ku kai izini da a yi muku sharifai. Ya soyayyar ku ce maganin cuta cikin jika, sai kun so ake son kuma su kabulun bai shiga. Ni almajiri ne ga ku kowa ya faɗa haka, buri na ku karɓe ni kar da na fada hallaka sharifai. Komai na ku girman ku ne kasa shi ne can sama, ba wani banda ku ga ku annabi ku ne Fatima. In kun bar halitta jahannama dole ta tsunduma, ku mana agadi kar mu sha tafi kafin zuma sharifai. Ya alfahari nake zuciya ko manta da ku take, suna na masoyin ku zarto ɗan maula nake, ni mai kauna da nati cikin mabiya karami nake, kar ta bar ni in faɗi na miƙe